Falmata 'yar duniya mai jigida. Falmata na kwance a jikin Bello. Bello ya ɗan shafa jikinta sai hannunsa ya kai kan jigidarta da ke ƙugunta. Sai ya ji wani sanyi ya ratsa shi. Ya ɗan dakata ya sake taɓa jigidar, ya ji wani mugun yanayi yana fusgarsa. A sanyaye ya ce ma Falmata cire su. Falmata ta yi murmushi cikin salo ta ce a'a, ai jigidar ne ma take sa ni zama mafi daɗi a cikin mata. Bello ba kamar sauran maza ba, shi sha'awa ba ta makantar da shi. Ya daka mata tsawa ya ce cire su ko babu komai zan mu'amalance ki a haka. Falmata kyakkyawa ce fiye da misali, sai dai bakinta kaɗai ke sa maza tsayuwa suna kallon ta ba. A jikin Falmata ta shaƙe ke da wasu jigidan duwatsu masu ɗan karen kyau da ɗaukar hankali. Duk lokacin da Falmata ke tafiya a kasuwa, sai dai a ji sautin duwatsun jikinta na cas-cas. Suna ƙara mai matuƙar ɗaukar hankali yayin da take tafiya. Ga sautin da daɗi kuma yana ƙara ma maza wutar jaraba. Wannan ƙara ya sa zukatan mazan garin ya dawo kacokan kan Falmata. Abinda mutane ba su sani ba shine jigidar Falmata ba kamar sauran jigida ba ne da aka saba gani yana ƙyalli. Jigidar Falmata na ɗauke da wani sirri da ba zai iya fassaruwa ba. Saboda shi'umancin jigidan Falmata, mazan garin har faɗa tsakaninsu suke don su jawo hankalinta. Sukan kashe kuɗinsu domin su burge ta. Ita ma kanta Falmata ta lura da haka. Ta lura da cewar tarkonta ya kama kwarciya. Alhaji Isiyaku shine mutum na farko da ya faɗa tarkon Falmata. Alhaji Isiyaku attajiri ne a garin Leri. Yana da shaguna mafi girma, ɗakunan ajiya cike da zinariya, kayan kamshi da kyawawan shagunan atamfofi daga ƙasashen waje. Ranar Falmata ta zo wucewa ta shagonsa. Alhaji Isiyaku yana zaune a shagonsa yana kallon wasu kaya. Sai ya ji wasu sautin duwatsu masu daɗi na musamman. Yana daga ido ya ga Falmata, duwatsun ƙugunta na ƙara. A hankali Alhaji Isiyaku ya bi ta da idanu. Zuciyarsa kuma na bugawa, hannunsa na rawa. Ya ce tun da yake bai taɓa ganin mace mai wannan ƙira da kyawun halitta kalar wannan ba. A hankali ya furta kalmar, dole na mallake ta. Daren ranar ya tura mata kyaututtukan kaya masu kyau da turaruka masu ƙamshi. Falmata 'yar duniya. Maimakon ta karɓa sai ta ce a mayar masa da kayansa. Washe gari ya sake turo mata da wasu kyaututtukan nan ma ta ki karɓa. Gaba ɗaya Alhaji Isiyaku ya ɗimauce, ya kasa bacci, bai iya cin abinci. Duk Falmata ta ɗaga masa hankali da tunaninta, murmushinta, muryarta da yadda jigidar ƙugunta ke motsawa yayin da take tafiya. Duk wada tarin dukiyarsa ya kasa jurewa har sai da ya je gidan Falmata da kansa. Yayi ta mata magiya, ya ce Falmata zan baki duk wani abin da kike so in har zaki sama tawa. Falmata ta dan karkatar da kanta ta yi karaman murmushi sannan ta ce kace duk wani abin da nake so? Alhaji Isiyaku ya ce na rantse duk wani abu. Cike da kisisina, Falmata ta riko hannunsa ta ce ina so ka kai ni gidanka. Da sauri zuciyar Alhaji Isiyaku ya buga. Ya kai ta gidansa mai girma fiye da kowanne a Lere da yake saukan bakinsa? Haka ko aka yi. Daren ranar Alhaji da Falmata tare suka kwana a gidan saukan bakinsa. Hasken wata ya haskaka ɗakin. Alhaji Isiyaku ya kai hannunsa zuwa ƙugunta ya shafi jigidar Falmata. Ya ji su sanyi-sanyi tarara. Kamar ba kawai ba. Suna fitar da wani ƙarfi mai ban mamaki, sha'awa ga baki ɗaya ta gama rikita sa. Ya ce ki cire su. Falmata ta yi murmushi, idanunta na ƙyalli a duhu. A hankali ta ce a'a, wannan jigidar tana sa ni ƙara daɗi. Alhaji Isiyaku ya nutse cikin sha'awa, bai ƙara tambayar ta ba balle ya ji ba'asin sa wannan jigidar. Ya jawo ta kusa har suka yi hurɗa, ba tare da sanin wannan shine daren ƙarshe da zai kwana a gidansa ba. Washe gari iftila'i ya faɗa dukiyar Alhaji Isiyaku. Katafaren shagonsa ya kama da wuta, haka wutar ta cinye dukiyarsa tsaf. Duk da cewar mutane sun yi iya kokarin su wurin kashe ta, amma babu abin da ya taimaka. Haka a daren ranar ɗaya daga cikin mafi girman gidansa ya rushe. Su kuwa mata dama in ka gansu a wuri arziki ne ya ajiye su. Ganin abin da ya faru da Alhaji Isiyaku, matansa suka tattara suka bar shi tare da 'ya'yansa. Hausawa suka ce dare ɗaya Allah kan yi bature, kamar yadda ta faru da Alhaji Isiyaku. Daga arziki ya zama talaka cikin makonni 2 kacal. Haka mutanen gari ke ganin shi a kasuwa yana bara, tufafinsa cike da ƙura. Mutane suka yi ta girgiza kai suna tambayar garin yaya haka ta faru. Shi karan kansa uban gayyar bai san ya aka haka ta faru ba, ko da kuwa za a kashe shi. Amma ita kuwa hakimar Falmata ta san komai. Haka Falmata ta ci gaba da yawo a kasuwa tare da jigidarta a ƙugunta, suna rera waƙar su. Su kuma maza suna kallonta suna sha'awarta, da haka har ta yi nasarar kamo mutum na biyu, wato Sarki Omer.
Sarki Umar mutum ne mai iko, mai matan aure da kuyangi masu yawa, gashi da jarumai masu ƙarfi da sarauta da kowa yake jin tsoronsa. Tunda Sarki Umar ya killara idonsa akan Falmata, zuciyarsa ta nutse kamar sauran. Ya aika mata da kyaututtuka, zannuwa, lu'ulu'u, amma Falmata ta kashe ido ta ki karba. Daga ƙarshe ma ta sanar da fadawansa cewa idan har yana son ta ne da gaske, to dole ya zo da kansa. Sarki ya kamu babu yadda ya iya, haka ya ajiye rawaninsa, ya je ya same ta har gida ya roƙe ta da zuciyarsa. Ba da ikonsa ba, kamar yadda ta yi masaurin, shi ma ta ce sai dai ya kai ta masarautarsa kuma a fadarsa. Haka ta bi shi har cikin fada suka kwanta tare. Lokacin da sarki ya yi yunƙurin cire jigidar Falmata, Falmata ta ce haba sarki na, su ne ke sa abubuwa su fi daɗi kuma su ba da abin da ba za a taɓa mantawa ba. Shi ma dai sarki haka ya amince ba tare da sanin cewar ya kirawo ajalinsa da kansa ba. Bayan tarawar sarki da Falmata, cikin kwanaki 7 fadar sarki ya lalace, jarumansa suka kamu da cututtuka. Ɗaya bayan ɗaya suka yi ta mutuwa, dukiyarsa ta lalace, mutanen gari suka kore sa daga gadon sarauta suka kora sa daji. Haka Falmata ta yi ta salwantar da mazan garin da dukiyarsu ɗaya bayan ɗaya ba tare da sun gaba, balle kuma su ɗauki mataki. Sannu a hankali maza 17 ne suka faɗa tarkon Falmata, suka talauce, suka lalace, amma babu wanda ya san gaskiyar abin da yake faruwa. Ganin yadda mazan garin ke bautawa Falmata da dukiyarsu, su ma matan garin suka fara sanya jigidar. Suna yawo a kasuwa suna karaɗi don su ma su ja hankalin mazan kamar yadda Falmata ke yi. Amma shiru kake ji, babu abin da ya canja. Jigidar su duwatsu ne kawai masu kyau a ido, ba tare da wani sirri ba. Duk da abin da mazan garin suka gani ba su koyi darasi ba, haka suka ci gaba da bin Falmata. Zuciyarsu na raya musu cewa hakan su ba zai faru da su ba. Ita kuwa Falmata, duk lokacin da jigidarta suka yi karaɗi, idanunta suka yi wa namiji murmushi, to rayuwarsa ta ƙare. Bello magidanci ne da ya bambanta da sauran maza. Mutum ne mara kunya, mara tsoro, mara imani. Ya yi aure har mata 15 suna guduwa saboda suna kama sa da wasu mata. Amma shi bai damu ba, a wurinsa mata ba su da wasu kima. Lokacin da Bello ya ga Falmata, bai yi ɗauki kamar yadda sauran maza ke yi ba, bai aika mata kyaututtuka ba. Ya zauna yana kallonta yana nazarinta har lokacin da ya shirya ya tunkari ta kai tsaye. Ya je gare ta a kasuwa da muryar ƙarfin hali ya ce, Falmata, ina son ki. Dam ƙirjin Falmata ya buga, ta juyo a zuciyarta tana tambayar kanta. Wani mai ƙarfin hali ne wannan? Amma da suka haɗa ido sai ta basar. Ta yi murmushi kamar yadda ta saba, ta ɗaga kai kaɗan tana shafa hannunsa ta ce, to ka ɗauke ni ka kai ni gidanka ko kuma ɗakinka. Bello ya yi dariya yana jin a ransa ya yi nasara. Sauran mazan sai dai Falmata ta sa su kai ta gidajensu, shi ko Bello sai da san yadda ya yaudaro ta ya bi ta har ɗakinta. Daren ranar Falmata na kwance a ƙirjinsa, Bello ya shafa jikinta sai hannunsa ya kai kan jigidarta. Sai ya ji wani sanyi ya ɗan tsaya, ya sake taɓa jigidar, sai ya ce ma Falmata cire su. Falmata ta yi murmushi cikin salo ta ce a'a, suna sa ni zama mafi daɗi a cikin mata. Bello ba kamar sauran maza ba, shi baya makancewa saboda sha'awa, ya duka mata tsawa. Ya ce cire su na ce, ko ba komai zan yi a hakan ai. Murmushin Falmata ya ɗan dusashe, wani abu da bata saba ji ba ya ɗarsa a zuciyarta, wato tsoro. Ta gwada shawo kansa ta hanyar yi masa magiya, ta ce za ka fi jin daɗi idan suna jikina. Bello ya haɗa rai ya kau da kai ya ce ba na son ki idan har ba za ki cire su ba. Nan take zuciyar Falmata ta yi tsalle, domin babu wani namiji da ya taɓa ƙin amincewa da ita. Ta miƙe tana ƙoƙarin sanya riga, ta yi murmushin ƙarya ta ce tunda ba za ka yi a haka ba, wataƙila sai wani lokacin. Bello ya ce ina kike shirin zuwa? Ai babu wani lokaci, dole sai kin min yadda nake so a yau ɗin nan. Tana yunƙurin fita, Bello ya fisgo hannunta da ƙarfi, hannunsa ɗaya yana kan jigidarta. Falmata ta yi ihu tana roƙon ya tsaya, amma Bello bai saurare ta ba. Ya ja jigidar da ƙarfi ya tsinka ta suka watse a ƙasa. Muryar Falmata ta rikice ta fara ihu mai ban tsoro, jikinta ya soma rawa. Ta rike ciki kamar wani abu na ƙonewa a cikinta. Ta fito waje tana ihu tsirara.
Mutanen gari suka fito suna kallon ta cikin firgici. Haka Falmata ta yi ta gudu tana kuka tana faɗan wata gaskiya game da jigidarta wanda ba kowa ya sani ba. A lokacin ne duk wani sirrin ta tona shi, tana cewa ni ba komai bace, ni yar talaka ce, babu uba, babu uwa, babu abinci. Falmata ta ci gaba da ihu ta ce, na je wurin kakata boka ce, ita ta bani wannan jigidar. Ta ce ta je ta tara da maza 21, duk namijin da ya kwanta da ita za ta kwace masa duk wani arzikinsa. Sannan za ta zama mai arziki fiye da kowa. Bello shine mutum na ƙarshe, amma ya karya min sirrina, ya ɓata min komai. Jin hakan ya sa mutanen gari suka fusata, suka yi ta jifanta da duwatsu. Falmata ta faɗi tana ihu tana neman taimako. Tana neman gafarar 'yan garin, amma babu wanda ya saurare ta. Haka suka yi ta jifanta da duwatsu har sai da ta mutu. Labarin Falmata ya wanzu, iyaye suka rika faɗa wa 'ya'yansu a matsayin darasi. Masu sauraron mu, idan wannan shine karan ku na farko zuwa wannan channel ta mai albarka, ku taba mana alamar subscribe, alamar like, alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin labaran mu da zarar mun dora.